lisa ne yaran baya lisa ne omo baya lisa ne yaran baya lisa ne omo bayan sama kawo ba ai mai kwatance kai komai na ce ba komai duniya ce halin duniya wata rana sai dai kwatance fata na Allah ya samu yi dace kowa da irin hanyar da iya biza ya zarce wanda ya ci amana za ta ci shi ne malam babu kyau na ce karya kabar ta ne rike gaskiya wannan kuma ai normal ne komai zai yi bani manta Allah ga lamari sarki na wanda ya yi cuta da magani muyi mai laifi kuma ya yi mun lamuni masoya ni da ku akwai alƙawari ku yi mini addu'a saboda in cika budiri da sannu a sannu insha Allah za na kai gari kowa ka gani a babba baya ya zama jinjiri ikon rabbu ne bako ya zarce dan gari kai nuwa da shi na Allah ba nasu ba in to da nasu ne da sun yanke sun yi gaba gamji sha tsara jifa bai sakin faɗi ba dutsen cikin ruwa ai zafi bai san shi ba ba na makowa fatan shari ko ban san ka ba Allah masanin sirrin zuciya ban farga ba don bani da kuɗi ba shi zai sa ka zage ni ba tsaya matsayin ka da kai da kuɗin ka bai dame ni ba Allah sarki na rike ba dan to zarta ba ƙarshe na ku zai zo kun ji yaya na yan uba fata na ƙarshe na yayi kyau samun ci gaba addu'a nake bukata za na je gurin bida zuwa neman na halali Allah ka bani shi to gana ma yaro me za kai da kashi ku ne sakan ku da yin wasa bakin rijiya yan yara in ba ku san fadawa a wuya dariya bai sa gane masoyin gaskiya sai dai in an fada a cikin wuya Allah ya kai ki lafiya yar hawainiya takunki yayi daban da irin nan macijiya ya ga Allah malan je ita zikiri tanadin duniya kaiwa lahira kuzuri komai kyau komai muni karshe sai kabari menene na tsayawa yi wa wani fahari kowai da kyau cikin ƙwariyar shi za ya gani ƙwariyar kwadai arewa ta je ƙasa sai mu gani mara lafiya ai shi ne zai je gun magani kuma bayan lasa Allah raba mu shiga hadari shiga hadari shiga hadari shiga hadari to shiga hadari shiga hadari Yeah man, hey, but tonight talk about it, bayan lasa